Masu kallon mu sauraron mu assalamu alaikum. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai mai iko a kan kowa da komai. Barkanmu da sake saduwa a wannan ainihin tasha mai albarka wato arewa islamu da su ainihin a darasi na a aji na hudu darasi na uku wato ajin koyon karatun arabi wato ko karatun Qur'ani. Kullum dai naku Ashir Umar ke gabatar da wannan ainihin shiri ko wannan darasa a ainihin wannan tasha nan mai albarka. Allah ya ba mu sa'a. Wannan tasha muna karantar da yadda za ka karanta ainihin Alkur'ani ta hanyar bibiyar harafan da yadda ake rubuta su da yadda ake karanta su. Idan mai koyi kalla da kyau zai iya tuna masu bibiyar mu mun tsaya a mummi alif ba'un ta'un ta'un jimin ha'un dalin zalin ra'un zayi anan muka tsaya. Yau muna sa ran ainihin za mu ci gaba daga inda muka tsaya ainihin wannan aji na hudu darasi na uku. Allah ya ba mu sa'a. Yanzu za mu tashi asinin kamar yadda kuka ga na fara rubutawa. Kamar yadda bai ko muka yi bayani a cikin farko cewa mun tsaya a ainihin zayyu. Yanzu za mu tashi daga ainihin sinin kuma ga shi ina rubutan su bakin gwagwado kamar haka. Yanzu za mu karanta su ɗaya bayan ɗaya domin mai koyo ko masu kallonmu da sauraronmu su fahimci yadda za su karanta harfofin ainihin Alkur'ani ko harfofin Arabi yadda ya kamata. Muna da na farko sinin, sinin, shinin, sodin, dodin. Dodin, ɗa'un, ɗa'un, za'un. Idan mai koyo yana kalla da kyau, wannan sinin, shinin, sodin, dodin, ɗa'un, za'un. Muna da haruffa shida yau, kuma za mu yi ta bibiyansu. Mai ta karantawa domin mai koyo ya ji ni da kyau, har in yana da dama ma shi ma ina karantawa yana karantawa domin ya bibiya ya gane. Kamar yadda kowa ya sani na yi bayani a tun farko cewa akwai wasu wanda tsakani da Allah ba su iya karatun Qur'ani ba, kuma sun iya karatun zamani, kuma suna da wayoyi a hannun Android. So don haka a yadda suke bibiya na za su ga a tsanaki a cikin ɗaki suna zaune suna buɗewa za su ga irin yadda harfofin Arabi ko harfofin Qur'anin nan suke da yadda ake karanta su, har ina kwatanta musu da harfofin ilimin boko domin tunda suna da ilimin shi domin su samu sauƙin fahimta su gane. Kuma har ila yau ina roƙo ga masu bibiya na wanda ba su iya ba suna zo su iya, a yayin da nake karanta su riƙa ƙoƙarin suna bibiya ta saboda su dinga jin irin yadda ake karanta kowane harafi a irin abin da na rubuta su a allo. Misali aka ce sinin, sinin, sinin,
Sad shinin, shinin, shinin. Sadin, sadin, sadin. Dadin, dadin, dadin. Daun, daun, daun. Zaun, zaun, zaun. Mai saurare bi da kyau. Sinin, shinin, sadin, dadin, daun, zaun. Bari kamar yadda na saba in sanya ma mai koyo harfofin boko saboda ya gansu, ya ga irinsu don ya ƙara fahimtar abin da ake nufi da waɗannan. Idan mai koyo kalli wannan sinin, na ja kifiya na nuna mishi S. Sinin tana layin S. Inda ka san S in a sa mata wasali, za ka iya karanta to haka sinin a yayin da shi ma aka zo aka sa mishi irin wasalin da zai baka ainihin inda kake so karanta, za a yi bayani. Yanzu dai muna so ka fahimci irin yadda waɗannan harfofi suke da kuma kwatancinsu da harfa na boko. Sinin S. Sai shinin. Idan mai koyon kalla da kyau, zan mishi adalci kawai in sa mai sha. Sha. Idan na sa SH ban sa wasalin baki da ya zo ya gabe gane ba. Amma ga shi na sa mai wasalin A, tare don ya gane cewa shinin ita ce tana layin ita ce sha. Sai swadi. Idan mai koyon kalla da kyau, za a sa mishi adalci a sa mishi S. Amma a yayin da ya zo karanta sai zai ce swap, swap, kamar ka yi haka kenan, SW, swap. Amma idan ya ga wannan S ɗin, za ta fito da shi sarari domin ya gane yadda abin yake. Wani idan na sa mashi SW ɗin nan, na sa mata wasali ya san ina nufin swap, kamar in sa mata wasali haka, swap, ko ka ce ko tana layin da S, saboda ka gane cewa a. Idan ka zo karantawa fa ga yadda take. Swadin tana layin S ko wannan swa. Sai dodin. Ita kuma tana layin D. Tana layin D. Dodin ko a sa mata W. Wani mashaka zai fi saurin ganewa. Dwa. Da tana layin D, amma idan ka zo karanta dole ka ce do, dodi. Idan ya zo maka a karatu, dolly. Sai da'ul. Shi kuma yana layin D mai lankwasa. Da'ul tana layin da. Dod ai da'ul. Da. Misali in sa mata ma wasali ta zama ɗaɗinta kenan, saboda mai koyo ya gane cewa wannan ɗa'un tana daidai da ɗa. Sai za'un. Idan mai koyo kalli wannan kifiya da kyau, ita ma tana laye, ita kuma tana layin Z, za'un. Amma a yayin da ka zo karanta dole ka faɗe ta a inda a tsarin ƙa'idar karatun Qur'ani ya bayar, sai dai ka ce zuwa, ba za ka ce za ba, ba ka ce za ba, sai dai zuwa. Tana layin Z. Idan kuma na ƙara yi wa mai koyo wannan bayanin haka, a sa mata W ta zama zuwa. Tana layin Z. Idan ka zo karanta zuwa, za'u. Bari su haƙe maimaita saboda mai koyo ya kalla da kyau ya fahimci inda ainihin suka dosa. Sinin tana layin S. Sinin. Shinin tana layin SH, amma a sa maka wasalin A don maka saurin ganewa. Sha. Swadin tana layin S, amma idan ka zo kanta dole ka ce swa.
ba za ka ce sa ba, ba za ka ce sa ba, sai dai swa. Gashi na rubuta maka a karbarabar aboko swa swadin. Sai dodin tana layin d, dodin tana layin d, amma idan ka zo karanta dole ka ce do, dodin. Ba za ka ce da kamar dalin ba, tana na a do. Gashi abokance inda za ka gaisha a sarari wanda zai saurin gane wannan, wanda bai gane wannan ba to tana da layin d, amma idan ka zo karanta dole ka ce do. Sai ta'un tana layin d mai lankwasa, idan a sa mata mawasali wasalin a ta zama da, kaga ka ma gane cewa tana ita ce da din karatun alkur'ani. Ba gashi da. Sai aka ce da ko sai za'un, za'un aka ce tana layin zait, amma idan ka zo karanta dole ka ce zuwa. Ita ba za ka ce za ba, ba za ka ce za ba. So da ka ka gane bambancin su tsakanin da zalim da zayyin da za'un. Zalim sai dai ka ce zalim, harshen ka ya taɓi ainihin haƙoranka na gaba, zalim na sama kuma. Sai kuma zayyin shi kawai za ka saki bakinka ne, zayyin shi kuma wannan na ukunsu shi ne zo'o, zo'o. So da ka tana layin zai ita ma, amma ga yadda ake misali wanda ya iya katin boko sosai zai gane wannan shi ne zo'o, zo'o. So da ka ina fata mai sauraro masu bibiyan mu sun gane shi da kyau inda ya kamata. So da ka zan sa ikarta su kamar su uku saboda mai koyi kara fahimtar su yayin da ya zo karatun dai zai gane ainihin irin yadda ake furta su. Maimaita da nake yi domin amfanan mai koyo ne, saboda ya dinga fahimtar cewa ga fahimtar da ake faɗin su a karatu. Sinin, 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 shinin, shinin. Ga ta kamar sinin amma tana da ɗigo guda uku, shi ne bambanci tsakanin sinin da shinin. Shinin, swadin, swadin, swadin. Dodin, dodin, dodin. Shi ma na idan mai koyo kalla zai ga da swadin da dodin bambancin su ɗigo da aka sa ma dodin. So da haka idan ka ga wannan an yi shi kamar swadin a sa ɗigo a sama, shi ke nuna dodin ne ba swadin ba. Idan kuma ka ga mare ɗigo swadin. Ɗawo, ɗawo, ɗawo. Sai zo'o, za'un, za'un. Idan mai koyo kalla da kai zai kada ɗawon da za'un irin su ɗaya, bambancin su kawai za'un yana da ɗigo a sama. Idan ka ga ɗigo kai kamar ai ɗawon a san ɗigo a sama to ta tashi ɗawon ta koma za'un. Idan ka kuma za'un kamar an rubuta za'un amma ba san ɗigo a sama ba to ana nufin ɗawon ne. So da haka kamar yadda mai koyo kalla ga su ainihin a rubuce domin ya gane irin yadda su ake furta su da kuma yadda suke na kutanta su da ilimin zamani. Idan mai koyo kalla da kyau, mun baro tun daga alif, ba'un, ta'un, sa'un, jimin, ha'un, kha'un, dalin, zalim, ra'un, zayyin, sinin. Muka zo yau gashi mun yi sinin, shinin, swadin, dalin, ɗawon, za'un. Yanzu yau za mu tsaya a nan, muna fata masu kallonmu da sauraronmu masu koyon karatun Qur'ani za su ci gaba da bibiya domin su yi ta ɗaukan wannan darasi a hankali har su ma su kai matsayin da za su iya karatun Qur'anin su da sauran karatun hadisai da sauran karatun a cikin sauƙi domin su fahimci addini yadda ya kamata. Domin da wannan za ka san foundation ɗin, za ka tunkari islamiya ko wani malami a gidanku ko maƙocinku domin ka dinga jin daɗin ɗaukan karatunka cikin sauƙi. Domin ku ba sani mu musulmai dai dole ne mu karanta alƙur'ani, dole mu iya karantawa kafin mu abin san shi. So da haka Allah ya ba mu sa'a a nan wannan darasi zai tsaya a wannan tasha mai albarka na arewa islamoral lesson kaulu, darasi na aji na hudu, darasi na uku na how to read in Arabic, yadda za ka yi karatun ainihin Qur'ani ko karatun Arabi.
kuma anan za mu tsaya sai darasi na gaba in Allah ya so yadda za mu dora daga inda muka tsaya. Nagode da bibiyata da saurare na. Allah ya ci gaba kara mana basira da fahimtar al'amuran yadda ya kamata cikin sauki. Sai mu hada darasi na gaba.